mata ilimi abin so ne mu dage nema. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Bismillah Allah wahidun mai kowa, ya Rabbi kai ka nufa mu je makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Allah da dozira gami da aminci, jibga ga manzo na abin kaunata. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Bayan salati ga shugabanmu Muhammad, manzo Rasulullahi mai makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Bayan salati shawara zan bayar a gare mu yara masu yin makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. In malami ya zo ajin mu gaba daya, nutsuwa yake nema ga 'yan makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. In malami ya zo shi zai koyarwa, ladabi yake nema ga 'yan makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. In mun kamar ladabi gami da biyayya, zai samu koyarwa cikin makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Dan kar mu dau halin mutanen banza, shirme da shashanci da yin makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. In ka ga yaro na ta yawon banza, kan titina ko kasuwa ko tasha, ita ce alamar bai zuwa makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Haka ma da yarinyar da ke yin wannan, ita ce alamar ba ta san makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Duk wacce ba ta san zuwa makaranta, ita ce take kwantai cikin 'yan mata. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Kai kwarkwata kuma ga haƙwara datti, san ba ta tsabta ba ta yin makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Uban da mata ni ba zan aure ta ba, dan ba ta tsabta ba ta yin makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Makara da fashi duk ku daina kunji, dan su suke cikas ga duk makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Dan zan takaito shawara gun yara, sai godiya gun malaman makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Ali da sani ne muku godiya, kun ba da himma gun siyan makaranta. Yara mu dage don zuwa makaranta, ilimi abin so ne mu dage nema. Ni ne na kwada mu shehu na yi bayani a gare ku yara masu yin makaranta.